a danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyonmu da zarar mun ɗaura. Wanda ce malam menene matsayin amfani da maganin karfe don kare kai daga 'yan ta'adda musamman a wannan zamani da muke ciki na rashin tsaro. Wallahi ba maganin karfe bane magani a koma ga Allah. In ba kashe ka da karfe ba a kashe ka da wani abu, ko a kashe ka da guba, ko da tsaba karfi, ko a rami abin ne ka a ciki. Hanyoyin kashe kai suna da yawa, kuma ni ba mutuwa bace matsala kawai. Mutuwa ba ita ce matsala ba, tunda a ƙarshe dai kowa sai ya mutu da dalilai iri-iri. Abin da yake matsala shine kawai mu koma ga Allah, ko da mutuwar ta same mu akan muna kan abu mai kyau. Amma wani maganin na ƙarfen mahaɗinsa zaka ga har da shirka a ciki. To maimakon tsare ranka kuma ka rusa tauhidinka. An baka maganin ƙarfe an ce sai an ɗaura kaza, sai an samu idan kaza, sai an haɗa kaza da kaza, in an har haɗa abubuwan tsafi a ciki, kuma ka yi shirka kuma dan ka tsare ranka. Kuma ran ba zai hana ta mutuwan ajali ba, kuma ka rasa tauhidi guzurin na lahira an rushe shi a duniya. Saboda haka a yi taka tsantsan. Don wani ya taba cewa za a iya samun maganin karfen da ba shirka a ciki? Ana iya samu ko? To kamar me da ne? To wani ya ce in aka samu lawashin albasa, ai ba lawashin albasan ba ne. Wataƙila a ce a samo na guri kaza, a haɗa shi da kaza, a tsaya a daidai karfe kaza ko daidai fitowar ranar kaza. Shi wani maganin wajen cizgo shi a nan shirka take shiga, watan kuma wajen haɗa shi sai ka ce ai itace ne. To itace na ina? Sai a ce ka tsinke shi daidai rana za ta faɗi. To me bambanci da za ta fito? Ko a ce ka tsinke shi ta baya, ko za ka tafi tsinkansa ka sa takalmi, ko kakkai magana da kowa, ko ka tafi ba wando, ko kakka bari wani ya ganka. Duk wannan mai alaƙasa da maganin. So duk abin da yake akwai shirka, wallahi mutum ya yi taka tsantsan. Tauhidin nan shine jarinmu. In muka yi wasa da tauhidi, mutum ya mutu babu tauhidi, billahi allazi la ilaha illa hu ba zai shiga aljanna ba. Haka annabi ya faɗa, yace a shelanta, a yi rantsuwa, a gaya wa duniya cewa duk mai mara tauhidi ba zai shiga aljanna ba. Amma duk irin zunubin da ka yi, in kana da tauhidi ko ba za a ce ba za ka shiga aljanna ba, ko da ka shiga wuta sai ka fito in dai da tauhidi, ko ƙwayar zarra ne. Shi yasa mutum kai ya wasa da tauhidinsa. Ƙara mu rasa komai, ya zama arzikinmu tauhidi da sunna. Saboda haka a kiyaye wannan. Da ina wani ɗan izala yake wani maganin ƙarfi, gurin da laya ma shi bai da so, balle a zo wani maganin ƙarfin maza, ƙarfin mata, ƙarfin kaza. Kawai ƙarfin tauhidi ake so da ƙarfin sunna. Shi za a ga sahabbai ɗan siriri amma sai ɗauki jibgegen ƙato ya nana shi da ƙasa, saboda tauhidi daga zuciya yake, ba ƙarfin jiki ba ne. Kuma ko a lahira nauyi ba shi da wani amfani in ba na tauhidi ba. Yu'ta bir rajulis saminu yawmal qiyama la yazunu inda Allahi janaha ba'uda. An ce za a zo da jibgegen ƙato gaban Allah ranar alkiyama, amma an sa shi a sikelin tauhidi bai kafi fikin sauro nauyi ba. Saboda tilin nama ne, ba imani ba tauhidi.